Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Macizai ne. Sun ɗau lokaci a haka, kafin Aziza ta saki Hajja. Ta yi alwala ta gabatar da sallar magariba. Ta jima tana addu'a kafin ta tashi. Ta canza kaya ta ɗauki abubuwan da za ta ɗauka. Ta ƙara da wa'inda inda kwandi ta bata. Ta fito ta fice a gidan kafin Baffa ya dawo. Tana zuwa bayan zanar gidansu ta rufe ido nan ta ɓace ɓat. Ko da Azima ta dawo gida, ita ma da shirin zabgawa da inda maciji ta yi, don ta lashi takwabin sai ta kashe sa. Hajja kuwa ba ta tambayi inda Aziza take ba. Tun tsawon daren Azima ta san macijiya, ta silale a hankali ta fice a gidan. Ba ta zarce ko ina ba sai tsakanin shigowa yankin kwana da yankin ja'i. A wani kasurgumin jeji, Aziza ta tsinci kanta. Jeji mai cike da mugun duhu da abubuwan tsoro, ta da wasu mugayen halittu marasa kyawun gani da ban tsoro. Hakika ganin wa'innan abubuwan sun tsorata Aziza. Amma tunowa da maganar Inno Fandi na cewa kar ta tsorata, yasa ta takure ta tattaro jarumta ta hau tafiya. Tare da furta kalman, makarin zaren sakar dana. Wani sowa ne ta je na tashi a tsakiyar kanta, da wani irin mugun jijjiga, nan wasu halittu suka yi sama da ita. Saura kiris, Aziza ta saki ihu, amma kuma ta daure, tana karanto duk addu'an da ya zo zuciyanta. Nan halittun suka ɗauke ta suka ƙara yin sama da ita. Suka hau tafiya da ita cikin duhu. Amma duk da wannan duhu, ba shi yana ta ganin mugayen halittu marasa kyan gani da ban tsoro ba. Wayanda suka ɗauke ta ba su ajiye ta a ko'ina ba sai gaban wani katon halitta. Wanda bata san da me za ta fasalta halittansa ba, don saboda tsananin muni da girmansa. Ana ajiye ta muryar wannan katon abun ya ce, "Ke, me ya kawo ki jejin laure?" A yanda muryarsa take, dan adam idan ya ji ta ya ce a ce ya mutu. Saboda tsananin amo marar daɗi da kaifi. Cikin dakiya, Aziza ta ce, "Makarin zaren sakar dana, shi nake so." Shewa wannan halittan yayi sannan ya ce, "Ya matsayinki yake a halittu?" Ni macijiya ce. Aziza ta bada amsa. Wannan halittan ya ce, "Ke ba iyakar macijiya ba ce, akwai wani sirri a tattare da ke. Don haka, ko ba mu baki makarin zaren sakar dana ba, kaifin gubar da ke jikinki zai iya ƙona sa. Amma kasancewar sau ɗaya tak muke ba da alfarma, za mu baki taimako guda ɗaya. Za mu ƙara miki ƙarfi, da kin je ki hura wa zaren wuta da idanki zai ƙone ƙurmus." Ga wannan, ya faɗa yana ɗaukan wata kyakkyawan dutse mai cike da hasken gaske. Ya hura mata shi ya shige ta goshinta. Abun na shiga jikin Aziza sai ta girgiza. Ta yi kamar za ta faɗi, amma ta yi iyakar iyawarta ba ta faɗi ba. Dama tana tsaye ne, ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba. Abun na shiga jikin Aziza, ta kalli fatan jikinta, ta ga yana sabulewa har yana koma wani fari-fari. Kafin ta gama dawowa hayyacinta, tuni ta fara rikidewa tana komawa macijiya. Nan ta zama wata shirgegiyar macijiya mai cike da abin tsoro. Nan aka hau guda wanda ya sa jejin lauri ɗauka. Kafin wannan katon halittan ya ce, "A maida ta gida lafiya." Nan suka fiske Aziza, wacce tunda suka fiske ta bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Sanyin asuba ne ya farkar da ita. Tana bude ido ta ganta a kofar gida. Saurin tashi ce tana karkaɗe jikinta. Nan abin da ya faru a daren jiya ya hau dawo mata. Lalle kam, jejin laure ba jejin mutane ba ne. Da ƙyar ta saita kanta jin yadda jikinta yake mata ciwo. Da sanda ta shiga cikin gidan. Tana shiga, Baffa na fitowa daga kewaye, ya yi alwala zai je masallaci. Ya ce, "Aziza, har kin farka? To ki shiga ki tada hajjarku, sannan ki tashi Azima su yi sallah." To Baffa, Aziza ta faɗa, ta shiga ta tada hajja. Sannan ta fito ta shige bukkarsu. Ko da ta shiga bata ga Azima ba. A ranta ta ce, ko ina ta ce oho mata. Kayan da ta ajiye sannan ta fito ta yi alwala, ta yi sallah. Ta jima tana addu'a sannan ta tashi. Abu na gaba da za ta yi shine ɗaukan zaren sakar dana ta je ta ƙona shi. To amma abin tambayan anan shine, ina Azima ta ajiye shi? Za ki iya dubawa a tafin hannunki, ai an baki ƙarfi a daren jiya a jejin laure. Wata zuciyar ta bata amsa da haka. Da sauri ta buɗe tafin hannunta, ta sa hannunta na hagu tana shafe tafin hannunta na dama ta da lumshe idanta. Nan ta ga ashe ma a cikin kayanta ne Azima ta ajiye zaren sakar danar. Ta san tabbas Aziza sai ta binciko, kuma duk bincikenta ba za ta duba kayanta ba, tunda ba za ta yi tunanin za ta saka shi a ciki ba. Da sauri Aziza ta buɗe ido tana faɗin, "Lalle ma Azima ke shedaniya ce, a cikin kayana ma kika ajiye?" Da sauri ta wargaza kayanta, ta ɗauki zaren wanda Azima ta saka shi da tsayi. Lullubi ta yi ta ɓoye sa a mayafinta, ta fito a hankali don gari ya yi haske. Har ta kai bakin kofa za ta fita, ta ji Hajja na kwala mata kira.
Da gudu ta fice don ba ta son ta rasa wannan damar. Jejin kwana ta je ta ajiye zaren, bayan ta duba babu kowa a wajen. Da ido ta kalli zaren, yayin da idon nata ya koma jajawur kamar garwashin wuta. Nan wani jar wuta ya fito daga idanun nata ya kama zaren. Nan zaren ya kama da wuta, har yana wani irin ƙara. Fas, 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 fas. Da sauri Aziza ta ja da baya. Nan zaren ya ƙone kurmus. Tokar Aziza ta sa hannu, ta shafe shi ya ɓace. Nan ta sauke ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske tare da fashewa da kuka. Tana zubewa a ƙasa ta sa gwiwoyinta, ta sa goshinta a ƙasa ta yi sujjadar shukur. Ta yi tsammanin ta kashe wannan bala'in, bata san wanne yake shirin ci ba. Azima. Tun fitarta a gida tana kwance akan bishiya a macijiya, tana jiran isowar inna maciji. Sai bayan da garin Allah ya fara wayewa, ta ga wasu matasa 'yan samari biyu. Sun zo sun tsaya a jikin bishiyan take kwance. Ɗayan ya ce, "To ma banda abun mai unguwa, ta yaya za mu iya kare innu maciji da za a turo mu don mu tarbe sa?" Ni ma dai abin da na gani kenan. Saurin zara ido Azima ta yi, ta kalle su da kyau sannan ta yi murmushi. Oho, kenan 'yan fadan mai unguwa ne. Aiko su yayi? Shin na bar su ba da labari ne? Idan kuma suka tona min asiri fa. Nan ta haɗe rai tare da sulalowa daga kan bishiyar. Ta zama mutum. Hannu ta miƙa sama sai ga ƙwaryen nono. Murmushi ta yi ta buɗe ƙwaryen, wanda yake cike da nono kindirmo farisal abin sha'awa. Ta watsa dafi a ciki sannan ta gyara mayafinta. Ta lallaɓe gefen fuskanta ta nufi inda suke. Cikin karairaya ta yi musu sallama. Su kuwa sun ga budurwa har rige-rigen amsawa suke. Cikin harshen Fillanci ta yi musu magana ta ce musu, "Ga fa nono, daga ina kuke da sassafen na haka, kuka zo ka zauna a tsakanin yanki? Wallahi mai unguwa ne ya aiko mu. Kin san dai masifar da ake fama da shi a yankin nan na macizai. To yau inda maciji zai zo wanda yake yankin Ja'i. Shi ne mai unguwa ya aiko mu don mu tarbe sa. Kin san kwanaki da jirman macizai ya zo, gawansa kawai muka gani. Kai, duk wannan maciji da yake kisa, ko take kisan nan? Idan inda maciji ya zo, zan ce yabo ne. Dama na kashe shi da hannuna." Cece baki Azima ta yi ta ce, "Da gaske? A radun Allah kuwa, sun ransa sanda in dinga roƙe kan macijin har sai ya koma ga Allah." Damke hannu Azima ta yi tana jin wani irin ɗaci a zuciyarta da ta farfasa, amma ta daure ta kwakulo murmushin mugunta ta ce, "Ai kuwa ni ma ina da wasu sirrika akan macizai. Kafin na gaya muku ga wannan nonon ku sha." Ta faɗa tana tura musu ƙwaryen nonon. Ɗayan ya ce, "Allah sarki, ashe kin san yau da yunwa muka tashi. Gashi kafin mu yi karin kumallo aka turo mu yanke." Murmushi kawai Azima ta yi ba tare ta sake magana ba. Nan suka buɗe nonon nan suka hausha, sai da suka shanye tas har suna mata godiya. Azima ta kwashe da dariya tare da yayi mayafin fuskanta. Nan blue eyes ɗinta suka bayyana. Tare da rikidewa ta hau koma macijiya. Tsananin tsoro da firgici yasa suka kasa motsi, illa junansu da suka rungume gamgam. Bayan Azima ta zama macijiya, sai ta sake komawa ta zama mutum. Ta matso kusa da su ta duka ta ce, "Ni ce Azima macijiya, wacce duk kashe-kashen da ake yi, ni ne nake yi, ni ce nake yi. Sannan ku ta ƙare. Don daga nan babu wanda zai motsa a cikinku don kun sha gubana." Tana gama faɗin hakan kuwa suka hau aman jini. Nan suka riƙe wuyansu da tsananin azaba. Jini na fita ta bakinsu da hancinsu. Suna birgiman fitar rai. Azima tana ta sheƙewa da dariya. Da haka har suka daina motsi. Bayan sun mutu ta kwashe su ta maida su gefe ta ajiye su. Sannan ta cigaba da tsimayin jiran isowar inda maciji. Ba jimawa kuwa sai gashi nan ya yanko kuna da dokinsa. Da ka gansa, kaga basu mudu mafulatani mai ji da kansa. Wuyansa rataye da maciji. Azima na ganinsa ta hau murmushi. Ta riga lullubinta ta zo ta tsaya akan hanya. Ga Azima, ga inda maciji, yayi za ta kaya. Kamar yadda ta yi wa jarman macizai, haka ta yi wa inda maciji. Shi ma kalan tambayar da jarman macizai ya mata, shi ya yi mata. Mutum ko aljan. Murmushi ta yi tare da faɗin. Ruwa biyu. Sannan ta juyo game da yayi mayafinta. Inda maciji na ganin ƙwayan idanta nan ya sauko da sauri tare da zara takobinsa yana faɗin. "Ke?" Haɗe rai ta yi tare da faɗin. "Ajalinka ya kira ka." Gyara tsayo sai ya ce, "Kina tunanin zan mutu a hannunki ne?" "Ashe dai baka cika ba, tunda har ba za ka iya bambance wace ce ni ba. Amma ina so ka sani, ba za ka shiga yankin nan ba, kamar yanda ba za ka koma yankin ku ba." Tana gama faɗin hakan ta yi kansa tare da komawa macijiya. Ganin hakan ya sa inda maciji saurin ɓacewa. Dan ya ga da ƙarfin ta nufosa. Azima ganin inda maciji ya ɓace, ya sa ta koma mutum tana kalle-kalle. Ji ta yi an tokare ta baya. Nan ta faɗi ƙasa ta bugu. Tukunna inda maciji ya bayyana yana dariya. Yana kallonta ya ce, "Ba mamaki, baki da labarin waye inda maciji ko?"
Ni ne nan mai faɗa da aljinu da mayu, saboda shaharata yasa san da aka raba kambun girma ni ne na ɗaya. Don haka sai na baki wahala. Na galabaitar da ke yanda zan ɗauke ki na kai ki wajen mutanen yankin ku na nuna musu ki. Yana gama faɗin hakan ya zaro wani dogon igiya ya naɗe Azima da shi. Ya hau bugunta tare da watsa mata wani ruwan magani. Wanda da ya watsa mata za ta kurma ihu. Fatarta ta koma bulu saboda ƙarfin dafinta ne ke raguwa. Haka inda maciji ya ci gaba da ganawa Azima azaba. Wanda zuwa yanzu faɗin halin da take ciki bata lokaci ne. Sai da ya ga bata motsin kirki sannan ya kyale ta. Yana shirin ɗaukan ta ya ɗaura ta akan dokinsa ya je nuna jama'ar yankin kwana. Har ya ɗauke ta Azima ta bude ido a galabaice. A ranta ta ce, yanzu idan aka kai ni, babba da kansa zai kashe ni. To ina kuma ɗaukan fansata? Ina ba zan bari hakan ta faru ba. Ba zan bar yankin kwana ba, ba tare da burina na son mai da yankin makabarta ba. Sannan ba zan bari na mutu ba tare da na shiga cikin gari ba. Tana gama faɗin hakan ta yanki gashin kanta. Ta haɗiye ta rinsa idonta. Ta mamayi innu maciji, wanda ya saba ta a wuya yana shirin ɗaura ta akan dokinsa. Nan ta zama macijiya, ta sa jelanta ta shaƙe wuyan innu maciji, shaƙa ba na wasa ba. Sannan ta sa hannu ta ɓaɓɓalle guru da layin da ke jikinsa ta zubar. Sannan ta sa ihu ta koma macijiya gaba ɗayarta ta hau saransa. Duk inda innu maciji ya so ya ƙwace, ina hakan bai samu ba. Azima sai ta ga innu maciji ya zube a ƙasa babu rai a tattare da shi. Sannan ta sulale gefe ta koma mutum tana sauke ajiyan zuciya, idanunta jawur. Kallon innu maciji take yi na wasu lokuta. Sannan ta ja samarin nan biyu wanda ta kashe. Ta haɗa da innu maciji sannan ta bar wajen. To masu sauraro ku yi haƙuri yau dai anan zan dakata, saboda yau gaba ɗaya karatun dai ya zo min gashi nan daban-daban. Na farko na fara karantawa ana yayyafi. Haka dai zan tsaya ruwan ya ɗan ragu, can in sake, can yayyafin ya ɗan ƙaru, haka dai har na zo dai na ga cewa bari in ci gaba da karantawa dai. To amma kuma wannan ɗan jinkirtawa da nake saboda in samu yayyafin ya tsaya gaba ɗaya, in daina jin saukan shi a cikin karatun da nake yi, sai ya zamto gaskiya lokaci ya ja. Har ya zamto dare ya so mu shiga gashi kuma ban samu na daura ba. In kuma na goge shi zai zama sai na sake daga farko. Na ce to dai bari in karanto shi dan ƙara koda zuwa minti 10 ne ko minti 12 sai na daura muku, wanda insha Allah zuwa gobe sai in karanta muku shi da dan yawa na daura muku insha Allah. Ku yi hakuri da wannan din ku saurare shi insha Allah zuwa gobe za mu daura daga inda muka tsaya insha Allah. Ku huta. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.